Why men value respect? Abin da yasa maza suka value respect akan komai a tare da mace. Idan kina son gaskiya a matsayin ki na ƴa mace, ki biyo ni ki ji. Mata da yawa suna da wannan mentality na cewa me yasa namiji duk yanda kika kai ga ma namiji sai namiji ya nemi wata. Ko duk yanda duk abin da zan yi mishi ba zai taɓa zama satisfied ba. Ba zai taɓa gamsar da shi ba. Nayi amma ya kasa ganewa still wannan ba zai canza mu namiji ra'ayi ya je samu wata ba. Ba zai canza mishi ba my dear tunda ba ki da respect. In ba ki da respect you don't expect namiji. Wallahi namiji ko an halice shi ne saboda a respectan din shi. Yana son respect, yana jin daɗin respect tun ba ma when it come to mace. Kai ko boss din shi baya son yi bossin din shi. Wani iyayen shi ma suka haife shi da dabara suke mishi magana. Sun san siyasan da suke mishi magana in ana son abin nan ya kai yayi yanda ake bukata. So my dear, who are you in sa kuɗi na in auro ki in ajiye ki and then for some reason ki zo back ya respecting ina kina disrespecting ina and you expect things to be just okay? Hello? You don't expect things to be okay, ba zai taɓa zama okay ba. Abu na farko zaki ga mace tana da kyau, zaki ga ina da kyau, na iya girki, na iya kwalliya, ina da kuɗaɗe na, amma man doesn't respect me. Mijina baya so na. Auntie, that is because you don't have respect. You don't respect him. Yeah, akwai matan da at all ba su iya magana ba. Zaki ga namiji ko wallahi dukkan matan shi, duk kuɗinta, duk usulinta ya gumace je auru ƴar yaki mai rogo ko ɗan malam shehu saboda ya san zai samu wannan respect, zai samu wannan kambama wannan na shi namiji, zai ji cewa shi namiji ne. You don't expect namiji a ce wai baki iya magana ba, wai su matan ba su iya magana ba. Idan suna so su sa namiji ya musu abu kaman suna commanding din shi ne. Who are you to command him? Shi ya kamata ya commanding ɗinki auntie. In dai kina son zaman lafiya, in dai kina son soyayya ki ta ci gaba da soyuwa a cikin zuciyar shi, in dai kina son duk abin da kika ce ya ce yes queen. Yeah, dole sai kin bashi wannan girmama wannan respect din nan. Yeah, you don't expect namiji wai baki respecting din shi ba kuma bloom kawai ya ci gaba da son ki, ba zai taɓa yiwuwa ba. Namiji yana buƙatar respect and dole he deserve it. Dole ki respecting din shi ko ki so. Faɗan Allah ne da manzansa duk wacce ta ja da wannan maganan to ba da ni za ta ja ba, da faɗin Allah da manzansa ne tunda su suka ce mu bi su, mu girmama su, mu bi dokokin su in dai bai saba addinin musulunci ba. Kuma sanadiyar samu aljanna, duk wani aka ce sanadiyar shi zaka samu aljanna, ni wallahi duk wani girman kai da wani iskanci da wani iya yi na mace ya kamata ki ajiye shi, ya sheka ki ajiye shi, you don't need it. Wai sai ka ga ki zo kina complain baki da respect, baki iya magana ba. Idan zaki sa namiji ya kawo miki abu wata, hello baban wane, please if you ba ma please in za ka zo ina bukatar, you are commanding him. Hello, what do you expect? And you expect him kawai ya kawo miki cikin kwanciyar hankali? Nahi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wata fa gaba ɗaya fa ba ta tashi nuna isa da gadaranta da rashin kunyanta sai yayi baki ko yayi abokanan shi sun zo ko yana cikin mutane ko kuma cikin ƴan uwan shi, ki zo kina mishi irin wani gadara, wani fitsara ke ga ki irin kin isa da shin nan. It doesn't work that way. Wata ma har ihu take ma mijinta. Da zaran argument ya faru da ke da mijinki sai ki fara daga murya. Subhanallah, mun san cewa idan ranka ya ɓaci you can do undo. Yeah. But at the same time, a matsayin ki na mace ki dinga gane cewa ke fa mace ce, you don't need to shout kafin ki isar da sakonki. Ba sai kin dinga screaming all over the building ba. You don't need to bring the building down before a san cewa kina bacin rai, a san cewa ranki ya ɓaci ko kuma zai sa a jiki. You don't need to scream out the building. Idan kika yi magana cikin kwanciyar hankali sakonki zai isa. Ba sai kin dinga ihu, kina mishi ihu, kina daga mishi murya, you make him look like stupid ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, and then you are expecting him ya girmama ki ko kuma soyayyen ki dinga karuwa cikin ko kuma ya ci gaba da haƙuri da wannan nonsense din. Ba zai samu wata ba, wallahi zai samu my sister zai samu fa. So wannan mentality na subhanallah matan Hausawa, you need to stop that. Yeah, ya kamata ku bari, ya kamata ku haƙura, because bai zai yiwu ba a ce namiji respect ɗin da yake bukata a ce baya taɓa samuwa a gurin ku. Wata wai ita za ta yi detaining lokacin da za su samu mu'amalar aure da shi, wai ita jijji da kanta, wai ita ba ta iya neman shi ba, ita ba ta iya mishi ba. An ce keep your thing. Yanda matan nan suka yi yawa haka,
neman su suke yi, wallahi neman su suke yi. So mata, you guys should know what you are doing. Shi murya, you don't listen to him when wata fa ba ta taɓa barin namijin ta yi magana. Idan suna having argument ko kuma wani saɓani ya shige su, ba za ta taɓa bari shi yayi magana ba, ta dinga yi. You don't listen. You don't listen. Ke kin fi kowa sanin komai, kin fi shi sanin komai, kin fi shi wayewa, kin fi shi ganewa. Kawai haka, the understanding is not tallying gaba ɗayan ku. Ba ki sauraren shi, don't listen to him. To dan Allah dan Annabi, ta yaya za a yi namiji wai kina mishi irin wannan abin ki samu yanda kike so, ba ki taɓa samu ba. And that softness na mata, wannan softness gaba ɗaya mata yanzu are not soft. Gaba ɗaya kuna yin abu kaman ku ne namijin. Ku ne kuke so ku zama so bossy, ku ne kuke so ku zama, ku ne kuke faɗa a ji, ku ne kuke so komai yanzu, ku ne kuke so ku zama. So dan Allah dan ta yaya za a zauna lafiya? Kun ce an ki barin ku fita ku nemo kuɗi, an ki barin ku yi kaza, you guys want to be independent, you guys want to be this, you guys want to be that. To ina macen to a cikin ku ke da namijin, to waye macen waye namijin? Gaba ɗaya mata gaba ɗaya sun rikice fa. To Allah ubangiji ya sa mu dace.